Ha ba kamata kamar. Kamar yan waye. Ni ba kauyen nan ba wanda kani wayewa. Wannan hoda da kake duk ran Laraba nake sa saboda an ce tana sa farin jini. Lafiya. Ya aka yi? Jumala? Daga ina? Ta je sawa abu ne. Ina ba ka labari. Wannan lokacin ina zuwa. Kawai wannan lokacin kawai na gaya ma na ganka. Kana ina ne abokina? Abokina ne Ina kuma rami. Ina rami ga nan na kina. Ta ina? Na fada rami ga nan. Ya haka? Wallahi fada ne rami garin kallon wannan yarin tuci wallahi tallahi. In je ita ne matsalar ka zo ba na hannunka nan. To, Ba na hannunka. Yawwa kana ji na? In je wannan ne matsalar ka ina da kanne. Ita din ai kanuwa ta ce. ita din Kanuwa ta ce. Ina da su wajen guda 8. kannan naka. Don haka daga yau ruwan ido ta kare maka. Tunda in kai juninka ruwan ido ne daga nan an gama ruwan ido. Don haka abinda nake so da kai shine za mu je mu. Ka zaɓi duk wanda ta maka. A ciki? Mu je kawai abokina. Ni zan biya maka. Yanzu an yanka ko mu tafi haka. Mu tafi haka. Kai da kace wannan na farin jini. Ga dan hoda farin jini a fuskata. Shine kawai ba matsala kawai. Mu je kawai. Ka tafi tantance ba. Hanya ne na tantance. Lafiya kadan wallahi. Lafiya kadan wallahi. Sa'adatu. Sannu ko? Ka san matar mutum ka. Kware kuwa. Lafiya kadan wallahi. Lafiya kadan wallahi. Ita? mana. Allah abokina Dukkan su. Yawwa, bari turo maka. To shi kenan ba matsala abokina. Yanzu ai kai ka zama uba ai. Yau. A tashi ka haura mutum. Zauna sama? To shi. Kai. Yau dan ƙara shafa waɗannan tafarin jini kafin yaran nan. Saboda a ciki ni gaba ɗaya ma hankali na fi kwanciya da gurgun nan saboda gaskiya za ta fi zaman lafiya. Alƙur'an kuwa. Yawwa yanzu abin da nake so da dukan ku ina son Duka. Hada kunya. Alamu na samu karɓa kenan. Dole an ƙara hoda a fuskar nan ta farin jini wallahi tallahi. Hoda ta aiki kai jama'a. Amma fa ni gaba da hankali na fi kwance a gurgun nan wallahi tallahi. Kai. Hoda farin jini. Kan ba laifi sosai ma ka fara cikin wani ai dole ka ce na samu karbuwa. Kai an danna ta taho wallahi ba shamaki. Masoya ta ƙwarai kenan ko shamaki babu. Na san ke ba za ki kuntata mu dole ki sani cikin farin ciki. Allah na so ya Allah.